Me gadi? Na? Me gadi? Hajiya. Me gadi? Na? Baka ga Abba ba? Ya fita. Ya fita. Wallahi. Kuma na ga maran ya ɓaci wallahi. Shi Abba? Eh. Bai kuma gana inda zai je ba? A bai faɗa min ba. Ina ta kiran Abba, na kirawo shi a waya, Abba bai ɗauka min waya ba, Abba ina ya je? Ba san inda ya ba wallahi. Kai. Assalamu alaikum. Yawa ga nan. Da bayan ɗan sha koko a. Hajiya lafiya amma? Abba ina ka je nake ta neman ka? Na kira ka a waya baka ɗauka ba, na neme ka duka har ɗaki na je, Abba na kira mai gadi nan kai ka kirawo shi, kai ka ba shi aikin nan ba ni ba, me yasa in zaka fita ba zaka mai magana ba, ka ce mai ga inda zaka je? Ai Hajiya akwai matsala ne. Maganar auren nan da mama na ta mun kwanaki, to ta ga yamma kawuna ya kira ni a waya. Sai na ce mai to ni fa ban da budurwa. Ya ce to gudun ka a samu matsala ya zaba min wanda zan aura. To kuma ni na amince gaskiya. Abba ka amince? Abba ni kuma ba. Kaman yaya Hajiya ke kuma fa?